igiyar kauna idan aka ɗaura nan gurin a take shauƙin kauna yakan iya mamaye dukkanin jiki. Su mai sanka a rayuwa ka ji ba wahala, alkawar da juna ra'ayi ne da ba illa, tsantsar so ne da kauna gunai ba matsala, dan ni na dace zuciyata ta yi buguwa da saka ni farin ciki murmushi ba ta yin turjiya. Kyakkyawa ce a can gidan manya mai kyan halaye, hankali ne a gare ta akwai tarbiyya, ga alkunya ga tar soyayya, soyayya so soyayya, soyayya soyayya. Fatan da nake yi Allahu ya nuna babbar ranar nan wacce dangi sun zauna. Soyayya ai ruwan zuma ce da na shata, na shata ta zarce zaƙin rake. Kalle ni, duba ni, saya ni, da ke amana ce. Allah ne ya ban ƙaunar da ba zan ki karɓa, domin ita ce a zuciya mai kyawun siffa. Inda ke nima da ni, masoyiya ni ma babu ni. Akan ta nema nake a kowace safiya, domin na je na samu abin da ba zan iya. A gona san fi ba kamar tafi a duniya, din ke ce sotiya zauna da kyau sarauniya. Da ke na gano zaman mu da ke na tono, sirrin so ne da kauna fake ji zan baiwa. Duk inda ki je sai na je, duk inda ki zo sai na zo. Soyayya ce, soyayya ce. Igiyar kauna idan aka ɗaura nan gurin a take shauƙin kauna yakan iya mamaye dukkanin jiki.